san jina. Baba mai za ka wala kare wai dan ni amma Zan bayani kan samar uku kan a sami burana. wasu kin da biyayya A'a ba haka ba, ni ku ta tsaye su ne ba gana. Na gidan margayi kenan. sai mana mai Ubangiji Allah da kanshi. Baba ta kaya ya nufin yake muna saurari. Yan kuɗaɗen su ku tattaro ku kawo su ɗaure. Tunda kun ce mai ras kuke so a ɗakin aure. Haka ya haka mai rasta